body, ma. Go for it, Ellie, mama, Hamoudou, Sidi Ali. Duk mai zama aiki dole so Ali. Ba mai ginshi sai dai typical jahili. Domin shi miji ne gundiyar munzali. Kiyayyar sa ce tsagwarar rashin hankali. Allah hankali, rashin hankali. Shi na ce kanin dali domin shi fada ga Abu Talib ne Abu Talib babba ga annabi ne ta bangaren nan ya zama kanin munzali kanin munzali sayyidina Ali kanin mu aiki mutum Fatima kufar ilmin Muhammadu sayyidi Ali kwali usulan shi domin wangazance na ma'aikin wani shibirni na ilimi Ali kofar tani ba mai ƙaryatan sai mai tabin hankali marar hankali marar hankali zarawo Fatima dole in gaida ki mamar Alhassan Allah yana ji da ki domin a cikin mata kaf ba yake ke ce yar gidan annabi kuma mursali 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 kanin ma aiki mijin Fatima kofar ilimin Muhammadu Sidi Ali Anazan takaita kuyi mumuziri Sunana Umar Hamidu Almajiri Wurin Shehu Rabi Usman Bahari Ni dan Gombe ne birnin Sarki Adali Sarki Adali Adali kanin ma aiki mai jin Fatima kofar ilimin Muhammadu Sidi Ali kanin ma aiki mai jin Fatima